rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel namu MB Hausa TV. Kamar yadda muka saba sani cewa MB Hausa TV yakan kawo mana abubuwan ci gaba kullum. Haka yau ma dai ya kawo mana bayani yadda za mu yi satoshinmu ya ƙara guduwa. To, bari dai mu je mu gani yadda ake satoshi yakan ƙara guduwa. Kuma karin ɓata ku da surutu, idan wannan ne farkon ziyartarka, ka yi ƙoƙari ka mana subscribe sannan ka danna mana like. Ka danna ƙararrawar sanarwa duk sanda muka ɗaura sabon bidiyo muka samu daman gani. Na gode. Kamar wannan ne dai satoshin nawa. Idan ka buɗe shi haka sai ka zo wajen mine ɗinka. Za ka zo wajen mining ɗinka ne, wajen mine ɗin nan. Sai ka shiga wajen mine ɗinka. Idan ka shiga wajen mine ɗinka, still sai ka sake danna nan gurin. My hash ɗin wannan hash ɗin za ka danna haka. Idan ka danna hash haka zai kawo ka kamar nan gurin. To idan ya kawo ka nan waje, abin da za ka yi, za ka zo ne ka yi amfani da wannan. Ka yi amfani da initiate ɗin nan. Za ka zo ka danna initiate haka. In ka danna initiate haka gashi nan ya ce please select the number of people to exchange. Sai ka zaɓi lambobin mutanen da kake so ku yi musanya da wannan ɗin. To, bari dai zan zaɓi kawai na sama. Sai in zaɓi na sama kamar wannan. Sai in zaɓi na sama 2 people. Idan na yawa sai ka danna 2 people haka. Idan ka danna sai ka zo ka sake danna initiate. Kana danna initiate gashi nan ya ce hash card exchange initiated successfully. Sai ka fito. To ka gani ba gashi nan ni na yi joining sannan ina jiran mutum ɗaya. To ya zan yi? Sai ka zo ka danna copy. Wannan copy. Ka copy address ɗin nakan na wannan ɗin sai ka copy hash ɗin wannan abun kamar haka. Ka riga ka yi copy ɗinsa. Ya za ka yi tun da ka yi copy? Abin da za ka yi sai ka fita daga nan ɗin. Sai ka je inda kake tsammani za ka samu groups na satoshi. To ni dai ina gani zan samu ne a Facebook. Bari in shiga Facebook da wuri. Kun gani to idan ka shiga Facebook haka sai ka yi ƙasa. Sai ka je ka nemo group ɗin da kake ga za ka samu da wuri harkan satoshi kamar nan wajen. Sai ka danna haka. Sai ka zo ka rubuta haka. Ka ce kamar misali tunda slot ɗaya ne ya rage mun sai in yi haka. One slot remain rocket card. Kasanin na rocket card ne, rocket card. Sai wannan ɗin da ka kofan sai ka yi paste ɗinsa haka. Idan ka yi paste ɗinsa haka sai kawai ka sake kofan wannan rubutun dalilin. Idan a nan ba ka samu da wuri ba ko dan ka je wani group aka iya samu da wuri sai ka yi haka sai ka je ka yi posting. To ka gani ni na riga na yi posting a nan sai in sake nemo wata group daban kuma inda nake tsammani zan samu da wuri. To, yanzu wajen jiya ne. To bari in shiga group mana kai ɗaya. Da na shiga group ɗaya ina kyautata nan ne zan samu da wuri. To, a group ɗin ma fa sun ɓace mun. Kwanan group ɗin dai kafin samu gashi ne yana ɗau lokaci. To, bari dai kawai in fita can ɗin dai ina ga zai fi mun saurin samu.
To ka gani a nan ma ga ɗaya sai in shiga haka sai in dan yi pasting ɗin wancan rubutun da na yi ɗin nan. To idan na yi pasting haka sai in sake wannan ɗinsa. Idan na yi save a wannan ɗinsa to kafin a karɓa ne zai ɗan ɗau lokaci. Ga wannan ma sai in yi pasting haka sai in sake dai nemo wata group ɗin daban. Bari in shiga nan. Yauwa. To. Haka dai za ka yi ta yi ka samu group kamar 2 ko 3 ka yi pasting ɗinsa sabida ka samu a yi joining da wuri. To kaga tun da dai na riga na yi haka bari zan fita in je can ɗin kuma bari in yi minimizing haka. To idan ka zo nan wajen sai ka sake danna wannan abun nan gurin sai ka sake danna nan wajen ka yi refresh ɗinsa haka. Idan ka yi refresh inda an yi joining. Idan ka yi refresh inda an yi joining a nan zai nuna maka wannan excuse chant zai ce maka excuse chant. Idan ka yi excusing chant ɗinsa to wannan abun naka zai ƙaru nan ɗin nan naka nan zai ƙaru. Kun gani yanzu nawa 453 ne. To idan da yawa ne sai ka ga ya ƙaru wajen. To amma yanzu wannan ne. Wannan hanya ce guda ɗaya dama akwai hanyoyin guda biyu ne. To bari in yi cancelling wannan sai mu sake duba hanya ɗayan kuma. Wannan dama hanyoyin guda biyu ne. Ka ga na yi cancelling ɗinsa. To hanya ta biyu shine za ka yi joining ɗinsa a nan. Ya za ka yi joining sai ka danna kan join haka. Idan ka danna kan join haka ka ga ya ce please enter the hashcard exchange. To yana za ka samu hashcard exchange ɗin nan. Kai a nan ɗin me kake nema? Rocket card kana so ka yi joining rocket card sai ka yi haka. Sai ka zo cikin inda za ka samu wannan daure. To. Sai bari mu nemi ko ƙila za mu samu daure mu gani. To. To kamar dai inda bari mu shiga nan ɗin nan. Da bari mu shiga a nan ɗin dai ko ƙila za mu samu wani hashcard wanda aka ajiye daure. To dai. A nan ɗin ma dai babu wani hashcard kamar mai hashcard wanda aka ajiye daure. Yauwa ga dai hashcard a nan. Ya za ka yi? Da wannan idan za ka ɗau hashcard a nan kawai sai ka danna wajen kamar haka misali. Ka ga ya ce copy wannan yau ga rocket ma da kansa. Tunda wannan rocket ne. Idan ka yi copy haka ya za ka yi ka gyara sai ya kasance kamar a misali. Ina so ne in gyara in ɗau wannan ɗin da fari. To kaga da na yi copy kawai abin da zan yi sai in zo nan ɗin ma dai in yi cancelling ɗinsa. Da yake in na ce zan rubuta zai ɗauko mun lokaci sai in yi haka. Na yi haka na yi copy kun ga na riga na yi copy sai in zo nan ɗin sai in zo in yi pasting. Ina ka ga na yi pasting to tun da na yi pasting idan na danna wannan confirm. Idan na danna wannan confirm ɗin nan zan jira ne a yi receipt ɗinsa. To kaga yanzu ni ba na son in yi confirm sai nake tun da na riga na yi tallata wancan ɗina. Zan jira wancan kawai idan suka yi joining sai in yi wannan ɗinsa. To ko kuma dai in bari ma dai hakan dai. Kaga idan ka danna confirm ɗin nan shikenan zai ɗaura wannan ɗinka. Duk sanda wancan ɗin ya gani ya yi executing shikenan kai ma naka bonus ɗin zai ƙaru. Ina fatan dai an fahimci abin da nake nufi a nan.
To madalla idan da tambaya za mu ajiye link ɗinmu na group a ƙasan nan, link ɗin group ɗin Telegram ɗinmu. Duk wani mai bukata sai ya shiga cikin da zai samu isasshen bayani a game da harkar technology da online ɗin gabaki ɗaya da insha Allahu. Kama daga free mining da kuma wannan ɗin mining, investing mining duk dai kam insha Allahu za a samu bayani a cikin wannan Telegram ɗin. Na gode, zan bar ku a nan.